Anya wannan ba sun ton 1000 ne ba. Gashi ina fitirin kuɗi. Ko ya za shi na karɓi kuɗi na wurin mawakaci. Ke mawakaci. Ke lalai na magana mawakaci. Ai dai kaɗi na fadi. Ka gani? Ai, karka mere ni mawakaci. Da ke fa nake. Bai suna diga naka. Central Bank of Nigeria. Ka ci za naka ne. Bai sunan a diga naka. Suna duka ina Central Bank of Nigeria. Me shekarunka? 1000. Naka ne. A shekaru na aka gudu, aka diga. Alengunzama. Hai! Yemi